Wace ce? Shin wace ce? Shin wace ce mukaddimiyar kawu ɗan sarki wato waƙar da ta ɗaga wato darajar wannan mawaƙi? Shin wace ce? Ita kaɗai ce kuma ta yi tashi kuma ita kaɗai ce ta yi suna kuma ita kaɗai ce ta yi suna kuma ita kaɗai ce ta daga darajar wannan mawaƙi kawo yanzu daga a lokacin da baka jin sa kawo yanzu da kake sauraron wannan mawaƙi to shin ma sauraro wannan kuwa ta waƙa ce mukaddimiyar wannan mawaƙi wanda ta daga darajar wannan mawaƙi mai suna kawu ɗan sarki. Assalamu alaikum masu sauraro sannu da kasancewa da mu musamman a daidai wannan lokaci. A yau za mu wato yi muku bincike ko mu bincika muku bakan da miya kuma wato waƙar da ta ɗaga darajar kawo ɗan sarki mai taken suna Ingallo. To shin ma sauraro wai wannan wata waƙa ce ma Ingallo? Waƙar da za ka ji ta a bakin yara tsofi da tijai wato karɓa da manya da kuma ƙananan yara na ta faɗin wannan waƙa inda waƙar ta haifar da cece kuce kawo daga lokacin da aka saki wannan waƙa ma'ana bidiyon ta kawo daga lokacin da aka so har ma wato bidiyon wannan waka biyu bayan a farkon da aka saki audio ɗinta sai ci kusan bai yawaita kamar yadda yawaita a lokacin yanzu ba. To shin masu sauraro wane ne asalin ma mawaƙin da yi wato wannan waka ta Ingallo? Mawaƙin da yi wannan waka ta Ingallo ya kasance wato karamin mawaƙi kuma sabon mawaƙi ba mawaƙi ba ba wanda a dalilin wannan waka tashi ta Ingallo. Allah ya dubi zuciyarsu kuma ya dubi wato aikinsa ya daga darajarsa a dalilin wannan waka tasa ta Ingallo waka da ta ɗau hankalin al'umma wato faɗin Najeriya har ma da wato mutan wato da dai sauran al'ummar da ke bibiyar wannan waka ta Ingallo. To shi ma sauraro menene dalilin da yasa wasu mutane ke ta kalubalantar wannan waka ta Ingallo wanda ita ta kasance bakan damiya kuma wato shahararriya wanda ya kawo ɗan sarki yana ji da wannan waka tasa. Inda wannan waka ta kawo ɗan sarki a lokacin da ya saki ta kawo yanzu ya samu makallata ko kuma ce maziyarta a shafinsa na YouTube sama da mutum miliyan 2 wanda suka bibiyi wannan waka ta Ingallo. To shin ba sauraro menene dalilin da yasa wannan waka ta yi suna ta yi kauri wato a wajen al'umma a ƙasar wato waje da kuma wato wajen Najeriya da ma cikin Najeriya inda wakar da zaka ji ta a bakin Inyamuri a bakin Bahaushe bakin wato Bafulatani da kuma wani yare wanda ba namu ba da cewa wakar da Hausa aka yi ta. To shin me sauraro muna da ƙara tambayar ka akan to wai shin menene dalilin da yasa wannan waka ta yi tashi? Dai daga ciki akwai wasu alamu da wasu dalilai da yasa wannan waka ta yi tashi wato ta Ingallo. Duk da cewa wasu mutane na kalakanta wannan waka da kan cewar wato wai ta kasance waka ta batsa ko kuma makamancin haka inda kuma wasu ke ganin hakan ba shi ya haifar da wannan cece kuce ba. Inda wasu na hasayin ƙwarai da gaske bidiyon da na wakar na Ingallo shine ya kasance wato bidiyo wanda za a iya cewa an yi amfani da wato mata wanda suke rawar da bai dace ba. To amma kuma abin da zai ba ku mamaki idan aka yi la'akari da cewar wai akan bidiyon ne akan zargin wakar da cewar an yi rawa wacce bai dace ko kuma shiga idan kuka duba wato masana'antar shirin fina-finan ta Kano kamar da kan waka zuwa daraktoci za su gana sakin bidiyo waƙoƙi wanda ta fita Ingallo wato nuna iya sheke da rawa ita bukara duk da cewa ba Ingallo ce kadai waƙar da aka yi ta iskanci ko batsin da ake zargi ba. Idan dai za ku ga ku duba daga cikin masana'antar shirin fina-finan ta Kano akwai wanda suka yi wato abin da ya fi kawo ɗan zargi to dai akwai wato inda muke zargi kan wato waƙar ta Ingallo inda muna tunanin ko kuma baitin da aka yi amfani ne da ita ake cewa kamar haka wani kadara ta mara ta ko kuma wannan abu ya yi alaƙa da shi wannan abin da mutane suke zargin kan cewa hakan shi ya kusurfe shi dalilin da yasa ake ganin ita wannan waka na ta samu kalubalen a bakin wato al'ummar da suke bibiyar ta amma dai hakan baya alaƙa da shi wannan maganganu. To dai masu sauraro wannan ita ce bakan damiya kuma shahararriya wato waƙar da kawo ɗan sarki ya yi ta wanda kuma kawo yanzu mutane na ci gaba da bibiyar wannan waƙa.